Me yasa idan mutum yana scrolling a social media yake kasa fita? Ka taɓa cewa bari in shiga TikTok ko Instagram in yi minti kaɗan, amma ka bude ido sai ka ga awa ɗaya ta wuce? Sometimes kana jin yunwa, kana jin gajiya, amma sai ka kasa fita. Don hakan na faruwa da kai ba kai kaɗai ba ne, kuma ba kai ne matsalar ba. Abin da ke faruwa shine ana wasa da ƙwaƙwalwarka ne, ba na aron hankalinka nan. Bari na faɗa maka abin da yake faruwa a ƙwaƙwalwa. A jikin mutum akwai wani sinadari mai suna dopamine. Dopamine shine abin da ke sa mutum ya ji daɗi, abin da ke sa mutum yake son wani abu. A duk lokacin da kaga sabon bidiyo na abin dariya ko abin mamaki, a nan ne dopamine zai tashi. Shi yasa zaka dinga cewa bari in sake duba ɗaya, sai ɗaya goma. Abinda dopamine ke sa ka so ba lalle ne zama alheri ba. Me yasa baka iya tsayawa idan kana scrolling? Dalili, TikTok da Instagram ba su da ƙarshe, babu inda zaka ga ƙarewarsa. Saboda haka a nan ne gabar da kwakwalwa take cewa wataƙila na gaba ya fi wanda na kalla kyau, sai ka ci gaba da scrolling ba tare da ƙaƙƙautawa ba, kuma ba tare da ka lura ba. Wato wannan kamar gidan caca ne, bambancin kawai sai dai su ba kuɗinka suke ɗauka ba, lokacinka da hankalinka suke ɗauka. Sabida abin da bai da iyaka yana ɗaukar hankali da rayuwa. To me yasa ka san abin da ya dace amma ka kasa yin shi? Ko wani ɓangare a kwakwalwa da ake kira prefrontal cortex, wato ɓangaren yanke shawara. Wannan bangare shine ke baka umarni, shine ke cewa tashi ka fita, ko tashi ka ajiye waya, ko kuma tashi ka yi abin da ya dace. Amma yawan kallon scrolling yana sa wannan bangaren ya gaji. Shi yasa ka san fita yafi, amma jikinka ya ki tashi, sai kuma ka ji kasala. Saboda sanin abu daban yake da ikon yin shi. Dalilin da yasa fitar take yi ma nauyi shine fita tana buƙatar sai ka yi ƙoƙari, sai ka ƙoƙarta. Tana buƙatar kawai ka tashi ka aiwatar, ba sai ka tsaya wani dogon tunani ba. Kuma tana buƙatar haƙuri, dole sai ka yi haƙuri kafin ka ajiye abin da kake so. Amma scrolling a social media yana da daɗi nan take, kuma babu wahala sannan babu jira. Shi yasa ƙwaƙwalwa sai ta ce me zan wahalar da kaina ga daɗi a nan. Daga nan mutum zai fara ɓata lokaci a waje ɗaya, ya fara jin kasala, sannan ya fara jin rayuwa ta yi nauyi. Babban matsalar da hakan ke haifarwa shine kwatanta kanka da mutane. Social media, most of people suna nuna farin ciki, kowa yana nuna farin ciki, kowa yana nuna nasara. Da zuciyarka ta ce ni ban kai su ba, me zan fita yi? Amma gaskiya ita ce kowa yana da damuwa, sai dai ba a nuna ta. Saboda haka kar ka sake ka auna rayuwarka da hoton da aka tace, saboda there is difference between real life and micro pleasure. A ƙarshe to me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine, na farko kada ka fara rana da social media. Ma'ana ranar ka ta farko idan ka tashi, kada ka ɗauki waya ka fara da social media. Abin da ya kamata ka yi, ka tashi ka yi wanka, ka fita ka ɗan yi tafiya ko na 10 minutes ne, sai daga baya ka ɗauki waya. Sannan idan ka ɗauki wayar ka shiga shafin social media, babban abin da zai fara saving time ɗinka shine ka shiga da manufa. Misali, kafin ka shiga ka san dalilin shigar taka. Idan neman ilimi ne ko nishaɗi, ya kasance dai kana da dalilin shigar taka. Wannan zai taimaka maka ko ya ka samu abin da ka shigar domin sa, sai ka ji ka gamsu. Daga nan kuma fita ba za ta yi maka wahala ba, saboda dama babban abin da yake sa mutum ya kasa fita shine rashin gamsuwa. Kuma ba za ka taɓa samun gamsuwa ba in dai baka samu wa kanka abin da zai zamo dalilin gamsuwa ba. Na biyu shine ka sa wa kanka lokaci. Misali, ka ce mintuna 10 kawai zan yi. Idan ya ƙare ka rufe app ɗin ba tare da dogon tunani ba, kamar yadda na faɗa maka. Na uku shine ka tilasta wa kanka fita. Ko da na minti 10 ne ko na minti 5, kamar yadda na faɗa maka, ko da kusa da gida ne. Idan kana aikata haka yau da gobe, kwakwalwa za ta saba. Abu na hudu shine ka ƙoƙarta ka ɗauki hutu daga amfani da waya, ko na awa 5 a rana ne ko na rana 1 a mako. Yana dawo da nutsuwarka da tunaninka, sannan zai taimaka wa ƙwarin gwiwarka. Abinda nake so ka fahimta shine ba kai ne matsalar ba, an kera waɗannan apps ne don su ɗaure ka. Amma da ka fahimta ka fara samun ikon kanka, ba wani app da na social media za su dinga amfani da tunaninka suna cinye maka lokaci. Idan ka ji kanka a wannan magana, to ka daure ka danna like, ka rubuta comment da cewa na fahimta, ka ci gaba da bibiyan, domin anan muna magana ne da gaskiya, muna koya abin da zai gyara rayuwa. Ya kamata ka sani hankalinka shine jarinka. Na gode.